Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh family, da fatan kwa lafiya kwa cikin ƙoshin lafiya. Ku diba mana ku gani wannan abu jiya daren jama'a gada muke cikin shehu ini kenan, an ga wannan abu ya bayyana a dukkanin sassa, surtu dai Doso, Maradi, Agadez, wannan abu ya bayyana. To don haka ayi partage har ma kai wajen Bilma abin ya kai. Don haka ayi partage kuma kowa shi faɗi nashi ra'ayi in abin ya gane shi a can, surtu dai Nigeria, ko kuma in yana da wata masaniya akan wannan abu shi to shi yi muna ƙarin bayani gwargwadon hali, domin a yi partage wannan abu shi ta yi nesa ta yadda magabata za su gani su ga matakin da ya kamata su ɗauka, ko kuma su yi bincike a ina wannan abu ya faɗa kuma menene wannan abu. Shine abin da muke son mu fahimta, saboda akwai lokacin muna ana nuna mana a ce muna ga mashi nan kamar irin abin nan da muke ganin tamnaro ta tuwaɗuwa sai a ce mashi ta, sai a ce mashi. To shine abin da muke bincike kai kan wannan abu kenan. Don haka tout le monde reste vigilant, kowa ya sa ido akan al'amarin ƙasar mu zamto masu kishin ƙasa. Shikenan.